Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na yau. Sunana Zainab Abdullahi Musa, ina karanta muku littafin Ban san shi ba wanda Fauziya D. Sulaiman ta wallafa. In ba ku manta ba, mun tsaya a wajen da Sumaye ta shiga ɗaki domin ɗebowa ɗanta Aliyu kaya. Da ta shige cikin ɗaki ta yi tsaye cak domin kafar ta rike, ta kasa koda motsawa. Jikinta yana rawa, hawaye ya cika idanunta. Daga inda take tana jiyo shashshekar kukan Alu da kuma ragowar lanto da surutunta. Haba malam, sai ka ce ba kai ba, a ce kana bayar da umarni a gidanka mace na kokarin takewa. Minti nawa ta kwashe cikin ɗakin babu labarinta. Da ni ce da ta ka fara kurarin na raina ka. Malam Bardo ya kalli Lanto a fusace cikin taraddadin abin da yake shirin aikatawa a ƙasar ransa. Ya san abin da ta faɗi gaskiya ne, amma yana ƙoƙarin nuna mata ba haka bane ba. Cikin zafin rai ya ce, haba Lanto, yaya kike abu kamar na marasa tunani ne? Mafi kowa sanin na fi Sumaye, ba ta musu balle ja da abin da na faɗa. Ina kallon ina ba ta umarni ta shige aikata abin da na sanya ta. Lokacin da ta ɗauka bata fito ba, ba zai zama abin da za a yanke mata hukunci da shi ba. Matar nan juna biyu gare ta, dole sai ta bi a sannu. Tamkar ya watsa wa Lanto ruwan zafi cikin ranta har ta ji, domin dama ta sani bata ambaci kalmar ba, domin babu abin da ta tsana bayan ganin wani abu ko miskala zaratin da zai nuna kulawa ko sau da ƙaunar Sumaye ga mijinta. Ta kama haki cikin ɓacin rai, ta kasa furta komai. A ɓangaren Sumaye, maganar mijinta ta bata ƙwarin gwiwar aikata abin da ya sanya ta. Duk da idan idaniyarta na zubar da hawaye, zuciyarta na ƙuna na rabuwa da tilan ɗanta, amma bata yadda shaidan da makircin abokiyar zamanta yayi tasiri a kanta ba. Cikin sauri ta janyo wani tsohon buhu da take ajiye ganyen kukar miya, ta zazzage ganyen kukar a ƙasa, ta fara tutsa kayan Alu tana watsa su cikin buhu. Ta ɗiba kana ta yi waje da azama. Tana fitowa ta yi ido hudu da Alu, wanda ya fara ja da baya. Ganin ta fito rike da kayansa cikin buhu, ya ƙara fashewa da kuka yana faɗi, ni ba za ni ba Baffa, dan Allah ka bar ni ba na son zuwa Baffa. Sumaye ta ɗauke kanta daga ɓangaren da Alu yake, ta yi gurin mai Malam Baldo kai tsaye, ta durƙusa cikin girmamawa ta miƙa masa kullen kayan. Tunda ta fito Lanto ke kallonta da ɓacin rai kamar ta rufe ta da duka, amma ta gaza furta komai. Fuskar Malam ta faɗaɗa da farin ciki, ya miƙa hannu ya amshi buhun yana faɗin, kin gani ko na sanar da ke ba za ta taɓa saba umarni na ba. Ni ne mijin Sumaye, ni na san halin ta. Lanto ta yi tsaki game da yin hanyar ɗakinta da gaggawa. Sumaye ta yunkura ta miƙe da ƙyar lokacin da Malam ya yi kan Alu, wanda ke ci gaba da kuka yana ja da baya. Ka yi haƙuri Baffa, ka bar ni a gurin innata don Allah. Kalaman da Alu ke furta kenan cikin tsananin kuka, yana kuma ci gaba da ja da baya. Wani abu mai ciwo ya soki zuciyar Malam Bardo, har ya ji dama ya sani bai sanar da tafiyar Alu gaban Lanta ba. Tabbas da ya janye ta ya sauya wani lokacin ba wannan ba, amma ina, babu wata dabara yanzu, dole sai ya tafi. Ya nufi yaron da ke ja da baya yana faɗin, haba mai sangu na ilimi abin nema ne, dukkan yan uwanka suna neman sa, shi nake fatan ka samu. Zaka dawo ka zauna da inna, ka gaji da ganin ta a lokacin da ka zama abin alfahari na wata rana. Alu ya ci gaba da ja da baya yana kallon innarsa, yana kaɗa kai. Sumaye tana kallon shi, hawaye na ƙoƙarin zubo mata, tana ƙarewa har zuwa sanda hawayen ya sufce ya zubo. Wannan shine abu da na ƙarshe da Alu ya gani ga mahaifiyarsa, wanda ya bashi damar juya ya yi wa hanyar fita da gudu. Malam Bardo ya bi shi da sauri yana kwala masa kira, Alu mai sangu, Alu. Yaron bai juyo ba, ya yi waje da gudu. Malam Bardo ya rufa masa baya cikin gaggawa. Sumaye ta ja baya cikin rawar jiki, ta jingina da katangar gidan ta ƙasa, tana nishi sama sam. Shikenan ta shiga uku, an raba ta da abin da ke sanya ta farin ciki. Wannan ita ce ranar da take kokawa kanta a rayuwarta. Me ya sanya al'ummarsu suka zaɓi raba ɗa da ɗanta ne? Mai ya sanya ba a tambayar ra'ayin mahaifiya akan komai? Shin ita ba ta da haƙƙi akan ɗanta ne? Wace irin rayuwa ce wannan? Lallai tana ji a jikinta wannan ce ranar da aka raba ta da ɗanta. Tana ji a jikinta sun rabu kenan har abada. Tana jin ba za ta ƙara ganin sa ba, domin tana baiwa kanta mutuwa idan da hali. A ce ta mutu ya fi komai daɗi a gare ta yanzu, domin tana rayuwa saboda Alu ne, kasancewar ba ta da kowa a wannan duniya. Mahaifiyarta tana haihuwarta ta faɗi ta mutu a gurin kakarta ta girma, ta gurin uwa nonanta ta sha ta rayu.
Tun daga wannan lokacin mahaifinta bai ƙara samun lafiya ba. Mutane da dama sun yi zaton samun lafiyar ya danganta ga ƙara aure, don haka aka matsa masa har ya ƙara aure, amma bai ƙara samun lafiya ba har zuwa sanda ya rasu. Shi ma lokacin tana da shekara 2 a duniya. Hakan ya sanya ba za ta ɗorar da komai na gatan iyaye ba, sai dai ta tashi a bar ƙauna a gurin kakarta, ta jiyar da ita dukkanin daɗi. Kwatsam tana shekarun 'yan matancinta 12 ita ma kakar ta rasu. Wannan ya fidda mata ƙaunar komai na duniya, domin riƙonta ya koma hannun kawunta, wanda matarsa ta kasance mara imani da tausayawa. Hakan ya sanya da Malam Baldo ya fito neman aurenta, bata nuna ƙin amincewa ba, domin ta san hakan ne gatanta. Duk da mutane da dama na ganin zaman gidan kawunta ya fiye rayuwar gidan Malam Baldo, amma a ganin ta hakan ita ce mafitar rayuwarta. An yi aurenta da shi auren da bata taɓa dorar da jin daɗin sa ba, domin ta sha wuya a cikinsa gurin abokiyar zamanta. Kai tsaye ba za ta ce Malam Baldo yana azabtar da ita ba, sai dai babu wata kulawa ko wani abin tarairaya a cikin rayuwar gidansa. Haka ta ci gaba da zama tana haihuwar abin da ke mutuwa, wanda jama'a da dama ke ɗora alhakin mutuwar 'ya'yan nata akan abokiyar zamanta, sai dai bata taɓa yadda da hakan ba, har zuwa lokacin da Allah ya zaunar mata da Alu, wanda dukkan fata da rayuwarta ta dogara a kansa. Kuma yau gashi an raba su. Tana ji a jikinta irin rayuwar da ta yi ta barci irin ta ɗanta ma zai yi. Lanto ta leƙo daga cikin ɗaki, ta riƙe haɓa tana kallon Sumaye wacce ke haki kamar za ta sumi, tsaye tana ta faɗin ikon Allah. Wato idan kana raye za ka ga abubuwan mamaki. Ɗan guda ɗaya tal da aka ɗauka shine kike neman halaka rayuwarki. Allah ya bani haƙuri ni da aka kwashe 'ya'yana har 3, ban san inda suke ba tsawon shekaru, ban kuma taɓa damuwa sai ke mai guda ɗaya. Lallai kina da aiki. Tafiya ta yi hanyar garken akuyoyi, tana ci gaba da dariya da shewar farin ciki ya cika zuciyarta. Sumaye ta bi ta da kallo, tana son tafiya amma kafarta ta kasa motsawa daga gurin. Ta fara karanto addu'ar da ke karantawa ko da yaushe, wato Fatiha da Qul Huwallahu. Bata san adadin da ta karanta ba sai ta fara jin sauki da sanyi cikin ranta. Kafar ta da ta saki a hankali ta yunkura ta nufi cikin ɗakinta, amma har lokacin ciki ta da marata a ɗaure suke. Tam abin da ke ranta bai wuce yaya aka kare da Alu da babbansa ba. Ta san halin Malam Baldo, babu abin da zai sanya ya sauya nufinsa. Mutum ne shi mai magana ɗaya. Dukkan abin da zai faru ba girgiza shi kwata-kwata a ranta. Ta ci gaba da yin addu'a ga kanta da kuma ɗanta. A can waje, tunda Alu ya zuba da gudu, Malam Baldo ya rufa masa baya, sai dai yana fita ya ci karo da wani katon dutse ya faɗi ƙasa. Kwance Allah ya sanya bai ji mummunan ciwo ba, sai buguwar da babban yatsar kafarsa ya fara jini. Malam Baldo ya iso gurin da gaggawa, ya daga hannunsa a fusace ya wanka masa mari. Yaron ya fashe da kuka sosai, cikin fusata ya fara faɗa, kaga ja'irin yaro, ina bin ka kana gudu. Ya ƙara da hannu da nufin ƙara masa marin, sai dai hango ciwon da ke kafarsa ya sanyayar masa da gwiwa. Da sauri ya kamo kafar yana faɗin, kai mai sango, kaga yadda ka yi wa kanka illa ko? Ya kamo yaron da tausaya, sai ya mubci ciyayin da ke zube a gurin, ya sanya hannu ya fizgo su, ya mutsitsike hannunsa ya daga ruwan akan ciwon kamar ɗaukewar ruwa sama, sai ga jinin ya tsaya tsaf. Alu har in lokacin yana ci gaba da kuka. Malam Baldo cikin lallashi bayan ya tsuguna a gaban sa yana faɗi, daina kuka ka ji mai sango, ka san ban san ganin kukanka. Wannan karatu da zaka tafi shine kawai gatanka. Idan ka je can zaka gane abin da nake son dora ka akai. Wata rana zaka zama babban mutum mai ilimi da zaka iya amfani da shi ba akan ka kai kadai ba, har akan al'umma ma baki daya. Alu yayi shiru yana sauraron mahaifinsa. Hakika maganar mahaifinsa ta shige shi, amma kuma abin da ke ransa shine halin da innarsa ke ciki, don haka ya kasa hakuri har sai da ya furta, fa inna ta fa, waye zai dinga ɗebo mata ruwa a rafi, waye zai dinga iza mata wuta, waye zai dinga yo mata itace. Mamaki da tausayin ya shige shi, wato duk gudun da yake yi shi ba yana yin don za a ɗauke su daga garinsu zuwa wani gari bane kamar yadda sauran yaran ke. Shi yana gudu ne saboda halin da zai bar mahaifiyarsa a ciki. Ya ƙara dafa kan shi, karka damu, dukkan abin da kake mata zan sanya Salami ta dinga yi mata, ka ji ko? Alu ya ƙura wa mahaifinsa ido kamar yana shakku akan abin da ya faɗa. Malam Baldo ya ci gaba da magana, ka yi karatun da zan yi alfahari da kai mai sango. In na raka
tana nan a hannun ubangiji, babu abin da zai same ta. Amma baffa kana ganin Salama za ta ɗebo wa inna ta ruwa? Alu ya tambaya cikin fargaba. Me zai hana ta zuwa? Alu, ni zan sanya ta, idan kuma bata yi ba ka san ba wasa gurin bugu ko? Alu ya daga kai alamar i. Malam bai ɗaya murmushi game da faɗin iye. Yawwa yaro na, tashi mu tafi, maza kada ya tafi ya barka. Ya kama hannun yaron Alu ya miƙe yana ɗinkitsa kafa har suka tafi. Akwai yara da yawa waɗanda za a tafi da su cikin birni, akwai garinsu da waɗanda aka kawo da makotan gari da kuma ƙauyukan da ke nesa da garinsu. Wasu daga cikin yaran suna cikin murna da jin daɗin, wasu kuma suna kuka kamar Alu. Malam Barde ya isa gurin mai gari ya zauna bayan ya zaunar da Alu cikin sauran yaran da suka kasance abokan Alu suka fara tsokanar shi ganin yana kuka, kasancewa yana da zuciya sanya bai kula su ba, domin innar shi tana hana shi faɗa, saboda idan ya fara faɗa bai iya hakuri sai ya ji wa mutum ciwo. Hakan ya sanya innar su ke kwabarsa da ya yi masa nasiha akan yin faɗa, shi ya sanya yakan daure kafin ya kula mutum su yi faɗa. Kusan awanni uku aka kwashe kafin a kammala haɗa yaran, sannan aka fara kokarin tafiya da su. Malam Barde ya kamo hannun Alu ya ja shi gefe ya dafa kanshi yana magana cikin kwantar da hankali. Kai karatu da yawa, ka ji Alu mai sango, kar ka yadda ka bi yaran banza, ka ji ko? Alu ya daga kai alamar to, amma har lokacin yana ajiyar zuciya. Yaran suka yi ban kwana da iyayensu da dangi, suka ɗauki hanyar tafiya, domin sai sun yi tafiya zuwa babban ƙauye da ke bakin hanya, wacce tafiya ce ta kusan kilomita 5, sannan za su samu motar shanu da za ta shigar da su birni. Wasu na kuka wasu na murna, suka ɗauki hanyar tafiya. Aliyu yana tafe yana waigen garinsu, wanda shi kaɗai ya sani cikin abin da ya shafi rayuwarsa, wato garin Sambauna. Sai sunan babansa da innarsa har suka kule mul. Malam Barde yana ɗaga masa hannu, yaron yana yin kuka amma irin na zuciyar nan, sai a jira zusa da yake yi. Hakan ne kawai zai tabbatar maka da lallai kuka yake yi. Har su suka bacewa ganin kowa, suka nausa cikin jeji, suka daina waigowa, kasancewa sun saba tafiyar ya sanya ba su gajiya ba, har suka iso ainihin babban garin nasu. Motar amalanke tana jiran su, aka watsa su a cikin motar aka fara tafiya. Aliyu yana ta kallon garin su, sai da motar ta tashi sannan ya fashe da kuka, ya haɗa kai da gwiwa yana kuka. Shi kenan ba zai ƙara ganin innarsa ba, bai san inda za a kai shi ba. Abokinsa Idi ya dafa shi yana kuka ƙasa-ƙasa. Shi ma ka daina kuka Alu, inna ta ce mini a can akwai shinkafa da abubuwa masu daɗi, za mu dinga ganin talabijin irin ta gidan mai gari a ko'ina, za mu dinga shan ruwa sanyi, mu ci abinci mai daɗi. Sannan ta ce mini sau 3 suke girki a can, ba irin garinmu ba. Dukkan bayanan da Idi yake yi babu wanda ya shige zuciyar Alu, domin ba abubuwan da za a tanada a ransa ba. Tunani na halin da innarsa take ciki a ransa, amma ya rage kukan ya juya ya kalli Idi yana faɗin, Idi, innar ka ta ce maka za mu ƙara samun wata innar a can ne? Idi ya yi shiru da rashin sanin amsar da zai bayarwa abokin nasa. Tabbas ko sun sami komai ba za su samu uwa a can ba, don haka ya kaɗa kai alamar a'a. Aliyu ya goge idansa yana ci gaba da magana, saboda ba zan ga innata a can ba, shi ya sanya nake kuka Idi. Jikin Idi ya yi sanyi, ya jingina da ƙarfen mota. Aliyu ya waiga ya ƙura garinsa ido, wanda suke ƙara yin nisa tun suna iya shaida garuruwan da ke mokota da nasu, saboda zuwa biki ko aikin da ake musu. Har suka daina shaida komai, domin sun shiga cikin tsakiyar daji, wasu sun yi bacci wasu kuma idan su bi. Aliyu yana daga cikin wanda ba su ko rufe idansu ba, domin yana ganin da ya rufe idansa zai gan shi a wani gari. Tunanin halin da indarsa ke ciki yanzu shine abin da ke damunsa. Allah ya sanya mu ya ɗebo mata ruwa da na safe a rafi. Shi kenan, a nan za mu dakata da wannan shirin, insha Allah sai Allah ya kai mu wani lokacin.